kuna fahimta zakka kan yanzu mun ka fara bayani akan zakka yanzu mun ka fara amma isharar da nika son yi mana shine halin da kasan mu take ciki kasa tana cikin matsala ko ba ta cikin matsala tsoho ya kai mu ga bango ko bai kai mu ba duk wata harbowa da za a yi muku hudubar shedan a ce ai ba mai kawo talauci sai Allah ba mai kawo musiba don Allah akwai wani musulmi da bai san Allah ha kawo musiba ba in wani ya ce ma haka dau takobi ka sare wani ka ce Allah ya kashe shi wa haka kashe mutum Allah ha kashe mutum amma ya sa sababi in ka kashe wani kai ka kashe shi amma Allah ya amshi rayuwa ce jama'a tausayi yana cikin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarham la yurham duk wanda bai tausan mutane Allah bai tausayi ne manzon Allah ya ta faɗin haka ko bai faɗi ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa wanda as-sama sai ya ji kanku wane ne wanda as-sama kai ga hadisai nan na manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Hurairah da Imam Muslim ya fitar manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama wa man yassara ala mu'sirin duk wanda ya sauƙaƙa ga wanda a cikin tsanani yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah Allah zai sauƙaƙa gare shi duniya da lahira manzo Allah ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah duk wanda ya suturce musulmi Allah zai suturce shi duniya da lahira muhallin shahid sai manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi Allah yana cikin taimakon bawa matsawar bawa ya zama cikin taimakon dan uwa ne ni nake son in yi muna ishara talauci da yanayin tsadar rayuwa da an kasa mutane tsakani da Allah fitar da mai ita asababi menene dalilin nan shi asababi akwai wasu masu yi muku hudubar shedan wai kadiba mutun ya san Allah ya karanta hadisi ya karanta aya amma ya kunna uwar shagu sai mutum ya ce ai akwai hadisin Anas ingantacce Anas bin Malik yace galla siru ala ahdi rasulillah tsada ta tashi zamanin manzo Allah kaya sun yi tsada mutane sun kaga sun kace ya rasulullah galla siru fasair lana ya manzo Allah kaya sun yi tsada ta yi yawa ka sauwaka muna ka daidaita muna farashi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwal musair kuna fahimta Allah shi wanda yake sauƙaƙe farashi alqabilu albasitu arrazif Allah shi ke kwantatawa ma'ana Allah ke rike arziki ne Allah ke shehida arziki ne kuma shi ke azzirtawa wa ana arju an alqalla ina so in hadu da Allah wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlimatihi ba wani mutum wanda ke nema na da zalunci ne wai sai ya ce ma ai irin wannan shi ma irin na zamanin manzon Allah jama'a wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba zamanin manzon Allah annabi tarewa ya ce ka a shigo mutane da abinci yanzu ƙohohi an ka ruhe inda aka shigo muna da abinci shinkafa da ake shigowa da ita an ce noma aka son ayi tsakanin ku da Allah mutanen Najeriya suna iya noma ka ce kana son ayi noma zo ka gwada mana inda za a noman ku je ku ga arewacin Najeriya Katsina Zamfara Sokoto Kebbi da sauran wurare inda duk aka cewa ayi noma kama mutane akai a zo ayi cinikin mutum naira miliyan 2 miliyan 3 mai noma fa da kwasa a kama shi a ce naira miliyan 2 don Allah an bi ayi noma amma saboda zalunci da kin Allah wai ayi kunnin uwar shagu a ce muna wai a'a ai to mu yi hankuri har yaushe Allah ya ce mu yi hankuri amma irin wannan zalunci annabi ya ba mu ka'ida hadisin Aisha a sahihu Muslim Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an ya Allah duk wanda ka jibinta mu al'amarin wannan al'umma ta wa na komi fashaqqa alaihim ya tsananta gare su mi haka sun aiwai manzon Allah sai annabi ce fashquq alaihi ya Allah ka tsananta mai in mun yi koyi da manzon Allah mun yi daidai ko mu yi daidai ba sai mu ce ya Allah duk wanda ya tsananta wa mutanen Najeriya Allah ka tsananta mai duk wanda ya sa su cikin bala'i Allah ka sa shi cikin bala'i jama'a mutanen Najeriya da sun kai fadan dango mun san cewa janar Muhammadu Buhari ba barawo na ba har yanzu muna kyautata mai zato amma tsakani da Allah ya yi shiru ya yarda da zalunci sannan cewa wai ba laihi ne na ba wannan ya nuna ba shi ke mulkin Najeriya ba mu abinda muka cewa in ba ka iyawa ka aje ka ba masu iyawa don haka mu riga mun fahimta cewa halin da aka ciki yanzu babu maganar Allah ya ji kamalan Awal Albani Zaria tun lokacin da muna cewa sai mai gaskiya ya ce a gaskiyar ta yan boko ta yaya ya kamata mu ce sai mai gaskiya mai addini wallahi duk saka ba mu dauko mai gaskiya mai addini ba za mu ci gaba da shan wahala Allah zai ci gaba da dandana muna kuda zai dandana muna kuda mu talakawa sai mu gyara mu bi Allah mu yi tasbihi mu yi salloli bala'ukan da aka yi ana zinace so nawa kuke ganin an kama dattijo dan shekara 70 yayi rafin din yarinya yar shekara 3 kuna tsammanin Allah ya kale mu to sai Allah ya hada mu da kurma an yi magana har an gaje bai ji ya koda muna azaba kuma wallahi waɗannan da kun ji suna hudin sai baba ka dibi huskar dun mai cewa sai baba ƙarya ta yake ya san cikin zuciya ta ƙarya ta yake baban nan ina tabbata muku halin da aka ciki yanzu ko ka tsana bai iya ci duk mutane sun san haka
amma saboda abin kowa na ta yan kame baba mu abin da muke cewa muna roƙon Allah ya sa janar Muhammadu Buhari ya gyara, Allah ya buɗa mai zuciya ke ya gyara, in bai gyara ba Allah ka jaye muna shi ka kawo wanda zai gyarawa. Wai akwai wata jam'iyya ta manzon Allah? Ba wata jam'iyya ta manzon Allah. Ko wace jam'iyya akwai mutanen kirki cikinta, akwai mutanen banza. Jam'iyyar APC akwai mutanen kware ko babu? Akwai jam'iyyar PDP akwai mutanen kware ko babu? In zan bada misali sai in bada misalai da dama. Misali akwai Malam Isa Ali Fantani, mutumin kirki na ko ba mutumin kirki ba? Komi ya hi Buhari, ya hi shi kirki, ya hi shi salaha, ya hi shi takawa. Kuna fahimta? To iri ne muka son Allah ya sa ya ci gwamnatin Najeriya ba dan boko aqida ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Cikin jam'iyyar PDP akwai mutanen kirki ko babu? Akwai Malam Yusuf Sambo daga cikin mutumin kirki na ko ba mutumin kirki ba? Irin su muka son su kwaci gwamnatin Najeriya. Saboda haka ba a komai muna harbowa banza, mu abinda muka cewa muna nan muna addu'a duk wanda ya ja muna wannan bala'i. Kuma yanzu don Allah in dai banda samnanci, wai mutum ka komo ya ce wai an wa mutanen arewa komi, an ba su mukami, to ka ba mutum mukami ya kasa, ya ci amana ka, ya ci amana al'umma, baka cire shi. Tallahin da aka cewa an basuwa na manoma, janar Muhammadu Buhari gwamnoni yabba ya zo ya faɗa muna waɗannan gwamnonin wa sun ka ba tallahin manoma shekara biyu da sun ka wuce. Allah ya ji kan mai alfarma sarkin musulmi ba dan ya mutu ba. Gwamnan CBN an ka zo taro yace sun ba da kuɗin noma, mai alfarma sarkin musulmi yace to mun dai ji labarin an ba da kuɗin noma amma ba mu gani ba. Jikin gwamna ya ɗora rawa yana faɗin cewa a ai kuɗi suna wa an ka ba, akwai wanda an ka ba. Ga wani can kabi yayi dodon bango ya kawo yan buhuhuwa ya aje ya kawo janar Muhammadu Buhari an ba manoma. Mutane na nan cikin matsala amma an ji ma dodon bango ka jaye azzaluman da ake waye da kai. In ba haka ba wallahi Allah ba zai kyale ka ba. Talakawan Najeriya ka cimma talaka da kai ya hakarin kumallo, haka sun ka dauki kudin su mai 5,000 mai 2,000 sun ka taimaka ma jannar Muhammadu Buhari don amanin da mutanen kirki kai mai. Malamai ahlus sunna wal jamaa irin su malam Jafar Adam, irin su malam Awal Albani Zaria sun yi muna ishara cewa wannan mutumin kirki na, ko mun kaga alama ba a same shi da matsala ba. Amma Buharin da mun ka sani ba shi bane. Yanzu wani Buhari na a cikin wani lungu tare da wasu waɗanda ya ga dama bai saurarin kowa. Muna roƙon Allah ka gyara muna shi, in bai gyaruwa Allah ka jaye muna shi. Don tsohon da bai yadda shi mutu shi dai sun ya kai ya jamu. Allah ka tsare mu daga sharri ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.